duka ga mu nan an ya kamata ku zo da kawo taku sosai ma kuwa ɗan sani ne ma shaida ka tun kafin haihuwa suke yawaita ɗawainiya ya mama mama ya mama zauna lafiya zauna lafiya mama na masa da dariya zauna lafiya wata mai bakashin miya zauna lafiya rabin jiki na mama Allah sarki uba Allah sarki uba wai ina musu mai ciya mai inusa rashin uwa wasu ke rasa shashi jiki gaba daya a rasti a rashin kimiyya suke kuma marasa zagadi ga mu nan a rashin kimiyya yaro a gida yake zama mara ai mun ga illar naga illar rashin mahaifi a kusa da ni wayoniya sanadin hakan nake kiran uwaye na ciki ku daure daure wani iyaye mu maza za su muku jure fitar koko bar gida na haifar da yana haifar da babbar asaniya ku ne tushen gida da zaman lafiya zaman ku tare da ɗaɗan ku na ƙara dangon soya sannan za mu samu tarbiyya wani ya muke wani keti saɓanin haka za su kauce hanya madaidaci wayo mana wasa da mamana ke ma karki wasa da sani yami mun ita ce farin cikin ka duniya gaba wannan ake yake irinsa uwa mai kula da ɗanɗanta a kowane hali ba za ta bar shi ba me uwa gindin murhu in sha'atun lahu kakan kuma da ke batu iya mata gaba ɗaya musanya hakuri musanya hakuri ciki da kuka zama lafiya Mama, mama, mama.